Malam sallah ya iso, tunawa mama da baba. Special day to remember. Zamu ci abincin sallah, sallah, sallah. Maza ake cike ne. Noman ne. Ya garin to. Ya labari. Labari ya cinta. Allah. To me yake da ne? Maza kana da kayan sallah ba? Kayan sallah. Amma wallahi kana da gaskiya. Ka san Allah. Ban da kayan sallah. To sai ba na so ni ba bai sai mana kayan sallah. Kana ga wannan tsohon zai bara kuɗi. Allah. Ko za a samu? A samu. Kai ka sani ba sallah azumi ba mai kaya ba. Wannan dole ne mai kaya ko za ta fashe. Nake gama ko. Mu je kawai. Mu je. Kura mu je sai mun yi kaya. Yara, me ke tafa da kuwa ka? Baba abin da yake tafa da mu kayan sallah muke so. Kayan sallah? Ku yara ba ku taimaka min ba ni zan taimaka muku don tsaba jahilci irin na yara? Haka kurin. Baba duba za a yi garin nan sallar azumi ba kamar na riga ba wannan sallah ma za ka mana Kai riga ba. alƙur'an ban na siya muku Baba kayan duk sallah. abokan mu kowa ya. Alƙur'an ban na siya muku kayan sallah. Shike ne da in ta shidima da ku ba za ku yi. Jahilan banza ban na siya muku ku tashi ku bani guri. Hakanan banza. Jahilan yara. Yanzu ka sanya za a yi kawai mu kai baba wajen bokan nan. Wallahi kawai mu kai shi yadda Ibrahim ya kai baban shi sallah azumi ya samu kuɗi mu kai shi kawai a yi tsami da shi ya samu kuɗi. Mai nasara, mai na, ku zo. Nan baba. Ka ba yara na. Ba zan wa, ka ba yara na. In ba muku ba zan wa. Tunani ne wallahi. Yanzu kayan kudin kan sallar duka nawa ne zai ishe ku? Baba naira 30,000 ma isa. 30,000 kadai. 30 ya isa Kuka ba. zo kuke ta bakan ku ana? Baba. To ku je gurin malam Alhaji Ibrahim ku karba. Ku ce injini na ci an ba ku. To shikenan. Kun ji ko? Baba mun gode. Awo yaran gode, baba. kirki. Haka nake so ai. Shegun yara. Da kuka shi na aikon din cika so.